alhajin kuɗi ne. Basir Production. Sam a san gaskiya ba ƙarya ki gane batuna, ni ba zan ki ba don kin ce da ni ba ki sona. Sam a san gaskiya ba ƙarya ki gane batuna, ni ba zan ki ba don kin ce da ni ba ki sona. Gaskiya so da riba in har ka yi dacen gwanarka, dan kwa za ka ji daɗi in har ta zamo mallakinka. Ku yi aure ciki na nishaɗi babu mai gane kanka, kar ka yarda ka auro wanta sam da ce ba ta san ka. Rayuwa ta fi daɗi in har da akwai so da kauna. Sam a san gaskiya ba ƙarya ki gane batuna, ni ba zan ki ba don kin ce da ni ba ki sona. To idan kin fahimta menene ribar cin amana, yaudara babu kyawu don ita yau na ce kirka nuna. Ya akai kika mance alkawarin mu zo ga batuna, kar ki mance da ke kika ce mun zaki zan mallaki na. Me yasa zaki ce mun yanzu ba ki san magani na? Sam a san gaskiya ba ƙarya ki gane batuna, ni ba zan ki ba don kin ce da ni ba ki sona. Rayuwar so cikin ta in har za a yau gaskiya, za a damke amanar juna babu mai yin riya. To anan za a gane so baya cikin zuciya, so shi ai rayuwa ne in an barai ba a juya. Sai a yanzu na gane da can ma ki san ba ki sona. Kin shigon rayuwa ta tun ban san soyayyar mace ba, ke kika ce kina sona ban san me kike nufi ba. Yanzu in kika bar ni mai zai sa ba zan sha wuya ba, gashi duk zuciyata na baki ba zan ƙara so ba. Kin tafi mun da duka tunani babu so sam a raina. Sam a san gaskiya ba ƙarya ki gane batuna, ni ba zan ki ba don kin ce da ni ba ki sona. Ni ba zan ƙara yin soyayya ba da mata gabana, dai zaton zan ci riba gashi ta daban lafiya na. Ka saka min na ciwo wanda ba na magana kaina, da sanyi ne a raina yanzu ta saka min nukuna. Kin saka yanzu ba na yin suma balle in yi kauna. Sam a san gaskiya ba ƙarya ki gane batuna, ni ba zan ki ba don kin ce da ni ba ki sona. Kin tuno tun a ranar farko da kika zo gurina, sai da na ce ki yi haƙuri san babu aure a raina. Amma sai kike ta zuwa kuna safa har ma da rana, har kika samu kaina Zainab har muka kulla gauna. Soyayya da ke ni na fara amma gashi kin ci amana. Sam a san gaskiya ba ƙarya ki gane batuna.